an bidiyon mu ne mun kawo muku wata sabuwar hanya yadda zaka ba wa WhatsApp ɗinka umarni yadda zai dinga yi maka chatting ba tare da kana nan ba kuma zai mayar da reply ne irin abin da kake da bukata. Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda kuka gani a farkon bidiyon na cewa mun kawo sabuwar hanya yadda zaka ba WhatsApp ɗinka umarni ya dinga yi maka chatting a yayin da baka nan. Insha Allah za mu yi amfani ne da wani application wanda wannan hanyar ya bambanta da wanda muka kawo muku a kwanakin baya. Amma kafin mu shiga shirin kai tsaye, idan baka danna subscribe baka taimaka ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwar da zaka rika samun sababbin bidiyon mu da zarar mun sake. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Okay, da fari za mu ajiye muku link na wannan application din a cikin description na wannan video. Da zaran kun shiga cikin Play Store kuna taba link din zai kai ku cikin Play Store inda za ku je ku download din wannan application din shi sunan sa What's Auto. Da zaran kai downloading nashi to sai mu shiga cikin shi kamar haka. Mu dai already mun riga da mun yi downloading na wannan application din kai sai kawai za mu shiga cikin mu fara nuna muku yadda za ku yi wannan abun ba tare da bata lokaci ba. Kamar yadda kuke gani wannan shine application din kana dannawa kamar haka. Fiskan farko da zai kawo maka shine wannan. Daga nan gefe za ga an rubuta menu, home, contacts da dai sauransu. To setting na farko da zamu fara yi shine yadda zaka sa WhatsApp ɗinka ya dinga yi maka reply a yayin da baka nan. Shine zaka taba kan home din nan. Kana taba kan home zaka ga inda aka rubuta auto reply yana off. Da fari sai ka maida shi on. Kana danna shi yana koma on zaka ga feeling dan alaman alkalami anan sai ka danna akai. Anan ne zaka rubuta abunda kake son WhatsApp ɗinka ya dinga mayar da reply a yayin da baka nan. Kamar yadda kuke gani mu ga rubutun nan namu da muka yi. Bayan ka gama rubuta kamar yadda muka rubuta sai ka danna alaman good a can sama. Daga alaman good sai ka danna akan sa. Kana dannawa shikenan mun gama da setting na farko. Sai kuma setting na biyu zaka taba inda aka rubuta contact din nan. Shi kuma wannan zaka ga inda aka rubuta everyone my contact list wato yana tambaya ne akan mutanen da kake son ya dinga mayarwa da wannan reply din. Zai iya mayarwa kowa da kowa ne ko kuma iya numbobinka da kake da shi ko kuma a cikin iya numbobin naka ma sai waɗanda ka zaba da dai sauransu gashi nan. To already kawai abunda zai fi ma sauki shine ka bar shi akan everyone wato duk wanda yayi maka magana a WhatsApp zai mayar da sako ne ba tare da sai ya bambance wane da wane ba. Sannan kuma sai mun gama da wannan setting din sai kuma mu wuce na gaba. Kana taba wannan shi kuma zaka ga wannan duk logo ne na applications din da wannan application din zai yi aiki akai na mayar da reply automatic. Kaga yana amfani akan normal WhatsApp yana amfani akan business WhatsApp ga Messenger, Telegram, Twitter da dai sauransu. Okay, sai ka kara komawa baya inda aka rubuta menu. Kana zuwa menu nan da farko za ga inda aka rubuta supported application wato application din da wannan application din yake yin aiki akan su kamar yadda muka faɗa a yanzu. In ka danna akai zaka gani ga sunan yanzu wayannan WhatsApp Business, Telegram, Messenger Lite, Instagram, Twitter da dai sauran guraren chatting gaba ɗaya wannan application din zai yi aiki akan su wurin mayar da automatic reply. Yanzu anan sai ka zabi wane chat ne kake son wannan application din ya dinga mayar maka da reply a yayin da baka nan. Idan kana amfani da normal WhatsApp ne sai ka maida shi on kamar haka. In kuma business WhatsApp ne kai on. In har da Telegram kai on. Ta yanda idan har da Messenger ka kake son ya dinga yin automatic reply shi ma sai ka danna on. Duk wani chatting din da kake yi wanda kake son ya dinga yin automatic reply sai ka danna masa on. Su Instagram da dai sauransu. Bayan ka gama wannan sai ka fita sai kuma mu gangara kasa. Zaka ga inda aka rubuta custom reply anan gefe nan kenan. Custom reply gashi nan. Bari mu kashe wannan talla ne dan fito. Okay, nan custom reply sai ka taba akai. Anan kuma zaka seta duk wani chatting da kake da bukata. Misali idan mutum ya rubuto wani kalma daidai da yanda ya kamata a bashi amsa sai ka rubuta masa amsa. Yanzu misali anan gashi nan mun rubuta assalam. Misali idan mutum ya turo ma assalam kai tsaye sai WhatsApp ɗinka ya mayar masa da amin wa alaikum assalam kamar yanda kuke gani gashi nan amman ya tafi. Shi kuma sai kuma nan abu na gaba idan mutum ya ce ma ya kake. Misali mutum ne ya turo maka ya kake kai tsaye WhatsApp ɗinka zai ce masa alhamdulillah tambayi bukatarka.
ka gane sai kuma na sama shi kuma za ku ga gashi nan misali zai tambayi bukatar na zai ce ma shin zan iya samun lambar ka gashi nan WhatsApp dinka kai tsaye ko baka online zai mai da sakon nan yace ba damuwa lamba ta ita ce 0801234567 gashi nan sai ka rubuta numban ka misali yanzu anan idan wannan chatting din basu ma ba zaka iya goge su kamar haka yanzu kamar yanda kuke gani gashi nan na goge su duka za ku ga feeling alaman plus din nan da yayi kasa yanzu idan zaka seta naka kenan misali sai ka danna akai anan za ga inda aka rubuta incoming keyword nan kasa kuma za ga inda aka rubuta reply message incoming keyword din nan anan ne zaka rubuta abunda mutun ya tura maka na kasan nan kuma sai ka rubuta reply din da kake son ya mayar yanzu misali mutun ne ya hau WhatsApp sai yake ce maka shin zaka zo yau ne to mutun ne ya tura maka wannan shin zaka zo yau ne kana son ka ce masa gaskiya bazan samu zuwa yau ba sai ka zo kasa sai ka ce masa a gaskiya bazan samu damar zuwa yau ba kamar yanda kuke gani a gaskiya bazan samu damar zuwa yau ba sai ka danna masa good kana danna good sai kuma kake son ka ƙara rubuta wani abu akan wannan chatting din dai sai misali yace ma shin sai yaushe kenan zaka zo yace ma sai yaushe kenan zaka zo kai kuma sai ka rubuta masa zan zo ranar zan zo ranar juma'a insha Allah sai ka danna good okay anan dai zaka tsara duk wani reply din da kake son ya dinga yi maka bayan wancan na farkon fa kenan da muka yi wancan automatic ne kawai ko me mutun ya tura ma zai mayar da wancan sakon ne anan kuma idan mutun ya rubuta maka ɗaya daga cikin jerin abubuwan da ka rubuta anan mayar da reply ne daidai da abun da mutun ya rubuta anan shi ma zaka iya samun shi a off nan sama feeling on din nan makunnin nan sai ka danna masa on kana danna on shikenan shi ma wannan application shi ma wannan tsarin zai fara yin aiki yanzu misali sai kake son ka gwada wannan abun shin yayi wu ko kuma bai yi wu ba kake son ka dan testa shi tukunna tun a cikin wannan application din sai ka gangara kasa kana gangarawa zaka ga inda aka rubuta text reply gashi nan da alamun su faina haka sai ka danna akai kana dannawa misali yanzu sai ka cewa mutum sai ka rubuta assalam sai ka tura kai tsaye gashi nan kun ga reply barka da zuwa tashar malmana tv a halin yanzu ba ma kusa amma da zarar mun dawo za mu tuntube ka da fatan zaka ajiye sakon ka mun gode kuna gani ba okay to shikenan bari in gwada rubuta ɗaya daga cikin abubuwa da muka tsara na reply a can baya bari in ce shin zaka zo yau ne yanzu misali shin zaka zo yau ne sai ka tura okay kamar yanda kuke gani gashi nan shin zaka zo yau ne shi kuma sai ce a gaskiya bazan samu damar zuwa yau ba to sai kuma rubutu na gaba da muka yi shine muka ce shin sai yaushe kenan zaka zo sai ka tura masa kuna gani gashi nan zan zo ranar juma'a insha Allah to kamar yanda kuke gani anan zaka testa abubuwa da ka rubuta ka ga shin yayi wu ko kuma akwai gyara inda gyara sai ka gyara sai kuma mu fita yanzu shikenan already wannan application din mun gama seta shi yanda WhatsApp din mu zai dinga yin automatic reply ba tare da muna nan ba yanzu bari mu je mu shiga WhatsApp mu gwada tura sako sai ku gani okay yanzu bari mu nemo WhatsApp din mu gwada wannan abun ku gani yadda zai kasance misali bari in bude WhatsApp ina kamar haka okay misali ina shiga kamar haka bari in yi wannan number nan magana ku gani assalam kai tsaye kuna gani gashi nan yayi automatically reply gashi nan ya tura barka da zuwa tashar malmana tv a halin yanzu ba ma kusa amma da zarar mun dawo za mu tuntube ka da fatan zaka ajiye sakonka yanzu misali sai in ce
shin in ce shin sai yaushe kenan zaka zo sai ka tura kai sai kun gani gashi nan yace zan zo ranar juma'a insha Allah to ta wannan hanyar zaka saita duk abun da kake son kai hira a chatting matukar aka tura daidai da abun da ka rubuta zaka ga zai mai da reply daidai yanda ya kamata sannan idan mutun ya tura maka wani abu na daban ko da wani yare ya tura idan har bai zo daidai da cikin list din jerin waɗanda ka tsara nan ba to ga abun da zai rubuta masa nan kai tsaye sorry ganan abun da zai rubuta masa kai tsaye wannan shine abun da zai tura wa duk wanda yayi maka magana da kowane yare kuma ba sai mutun yana da numban ka ba duk wanda ya ma magana dai wannan zai tura masa yadda kaga kenan anan zaka iya aje ko numban ka da kake son idan ba a same ka a WhatsApp ba a dauka a kira ka kaga zaka rubuta wannan ya danganta dai da abun da kake son ka fada wa mutumin da ya ma magana a yayin da baka online ya danganta da me kake son ka fada masa okay anan muka kawo karshen bidiyon da fatan wannan bidiyon kun ji dadin sa idan ba ku danna mana alamar subscribe kar ku manta ku danna alamar subscribe kana ku danna kararrawar sanarwa yadda za ku rika samun sababbin bidiyoyin mu da zaran mun dora kai tsaye YouTube za ta sanar da ku ku je ku shiga ku kalla